Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da wannan wata mai alfarma, watan alheri, watan arziki. Allah ka azurta mu da samun rahamarka. Ya Allah, idan ka rubuta bayinka da za ka yanta su daga jahannama, ya Ubangiji ka rubuta mu a cikinsu. Allah ka sanya muna cikin yantattu wanda za ka yafewa a wannan wata mai tarin albarka, a wannan wata mai alheri. Duba da ma'anar azumi, ya ku yan uwana musulmi, ashe akwai buƙatar mu jawa kanmu kunnuwa, musamman waɗanda suke amfani da wannan wata kawai suna kamewa ne daga ci daga sha, ba sa taka tsantsan dangane da abin da kunnen su yake jiye musu. Ku sani cewa ido yana azumi, ka sani cewa kunne yana azumi, ka sani cewa wannan hannu yana azumi, kafa ma tana azumi, gangan jikinka gabaki ɗaya tana azumi, zuciya tana azumi. Menene fashin bakin? Azumin kunne shine kada kunne ya yadda ya saurari abin da Allah bai bashi dama ya saurara ba. Ina masu jin kiɗa, ina masu jin waka da azumin Ramadan. Kaga mutum musulmi motarsa kullun kiɗa, mutum musulmi gidansa kullun kiɗa da waka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Riwaya ta tabbata ba wai da azumi kadai ba, ko da a wajen azumi ne, wanda ya mai da rayuwarsa kullum jin kiɗa yake yi. Akwai asar da ya zo cikin sahih Bukhari cewa duk mutumin da yake jin kaɗe-kaɗe ranar tashin alkiyama za a narka dalma, a narka dalma, a narka dalma, a rinka tsiyaye masa a cikin kunnensa sakamakon jin kaɗe-kaɗen da yake yi. So ashe ya kamata mu sani akwai haɗari matuƙa ana haɗa azumi da jin kaɗe-kaɗe. Ku yi haƙuri ku bauta wa Allah kamar yadda Allah ya ce ku bauta masa. Jin kiɗa da azumi baya haɗuwa, jin waƙa da azumi baya haɗuwa. Menene azumin ido? Kada ido ya kalli abin da Allah ya haramta masa. Yau a wannan lokaci na azumi akwai waɗanda ba sa iya yi wa idansu iyaka, ba sa iya kamewa dangane da abin da Allah ya haramta musu gani. Akwai masu kwana suna kallon fima-fimai na tsiraici, masu kwana suna kallon kaɗe-kaɗe da raye-raye ana rawa, maza suna kama mata, mata suna kama maza, wal iyazu billah. A cikin irin wannan wata mutane ba sa jin kunyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yanzu ba ka jin kunyar ka haɗu da Allah a kiyama ya tambaye ka yaya kake iya zama kana kallon tsiraici a gidanka, da kai da uwar gidanka da 'ya'yanka da matanka gaba ɗaya? To ina amfanin azumin ka ya kai dan uwana? Mu kame idan mu kame bakin mu, kame kunnen mu. Allah ya mana albarka.